amini sai ai mana sallah. To bismillah ta tar sallah. Waye ne mana sallah? Malam sallah zamu gabatar. Ni fa dan bid'a ba zai ja ni sallah ba. Mu ɗan dariƙa muke ba ɗan bid'a ba. To wa zai gabatar mana sallar? Sallar nan ni zan yi limancin ta. Ɗan izala? Ɗan izala? Haba malam. Ni kuma dan bid'a ba zai ja ni sallah ba. Idan za a yi sallar nan ku zo mu je in ja mu sallah. In zai bi mu ya bi mu, in ba zai bi mu ba ya kan mu da mun yi alwala sallah muke jira. To sallar nan dai ni zan zaci amma ni garanti dan bid'a ba zai mun limanci ba. Ya za ku tarar da mu shekara da shekaru muna jagorar al'umma muna yi musu sallah. Yau ka zo ka ce mana kai za ka yi mana sallah. A'a malam kai ma dai ka duba. Malam Ami alaikum salam. Barka da zuwa malam. Malam magana muke akan za a gabatar da sallah. Al'umma sun ce mu ja sallah. Wannan bawan Allah dan izala ne. Ya ce ba zai yadda mu 'yan ɗariƙa mu ci gaba da jagorancin sallah ba, shi ba zai bi mu ba. Haka yake. Ni ba zan bi dan bid'a sallah ba. Wannan hayane ta ya hakuri. Allah barin tambaye ku. Shi musuluncin nan guda nawa ne? Musulunci guda ɗaya ne rak. To, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka aiko guda nawa ne? Guda Manzo ɗaya. Allah sallallahu alaihi wasallam annabin farko annabin ƙarshe guda ɗaya ne. To saboda haka Qur'ani da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ma guda nawa ne? Ko dalil muttaqina alqur'ani guda ɗaya ne. Alhamdulillah. Ina ganin duka abin idan muka yi hakuri zamu ga cewa duka abu ɗaya ne. Alƙibla ɗaya muke kallo gabas. Ƙwarai Allah gafarta mana. Dukkanin rukunnan addinin musuluncin nan guda 5 kowa ya yarda da shi. Gaskiya ne. Saboda haka sai mu tsaya mu yi wa kanmu karatun tanaki mu gano inda gaskiya take. Allah yana cewa wa tasmu bihamdillahi jami'an wala tafarraqu. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan gaskiya ne. Igiya ta ubangiji addinin musulunci kar ku rarraba. Sannan inna dina inda Allah al-Islam. Gaskiya ne. Addini a wajen Allah shine addinin musulunci. Wannan gaskiya ne. A gani? Sannan inna akramakum inda Allah ataqakum. Babu wanda ya fi wani a cikin ku sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Allahu akbar. Sannan mu ga cewa idan muka je Saudiya idan muka je malamai nawa ne suke jan musalla? Malami ɗaya ne yake jan musalla. Salamu alaikum akaramu kallahu. Salamu alaikum. Ka ƙara ɗora mu a hanya. Malam bismillah. Nan malam sai mu zo muna ta rabe. Bismillah. A Saudiya tare muke yi. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To a tada sallah, tada sallah. Tada sallah.